Wannan irin nashi ɗin kenan. DJ Sony. DJ Sony. Wannan wanda 8 na ai. Sabon ne. Ba sabon bane? Kwamfutan kai. Shikenan. Ka samu window 8 din. Takwas goma dai. Ten din to ka tsora mun shi. To Ka san window 7 din shi ya fi shiga hanyar. ai ya ki hawa ne. Ba da ma ka samu wata. Amma ba suke zan kira ka a waya. To shikenan za mu yi magana. Kai akwai matsalar network definitely. Ina tare da bako, ina tare da wannan duka tafiyar su nake yanzu a kana gama da kai. Haka ya kare ya sai kuma shi ma Za ka dauka ne? Shi na dauka ne. ni abokan Saboda ka san Audu ya ce wai ai baya na aka kunna. Gashi da yawa. To ga assistant ne ya lafiya. Haka na gaba da wancan. Shikenan wannan kawai.